wata rana haka kawai man sagir sai ka tashi ranka a ɓace, wata ran kai kanka ka rasa ma mai bata maka rai, amma dai baka jin daɗi. Wata ran sai ka tashi da farin ciki, kai ma baka san yau me yasa kake farin cikin ba. Wata ran wani ya zagi ubanka, haka ne ko baka ba? Duk yana cikin karatu. Wanda ya jahilci wannan a rayuwa shine yake ganin zai settling. To kai don girman Allah gwamna ko shugaban kasa bai settling ba, kai yaushe da ka yi sai babu. la tarkabunna tabakan an tabakin. Yau matakin da kake ciki wata il gobe da safe ba da shi za ka tashi ba, wata il ba da shi za ka tashi ba. Wata ran wani ya cuce ka, matarka ta bata maka rai, wani makwabcinka ya bata maka rai, wata ran wata ya zo ba a biya albashi ba.